Daddy Music Studio. Ku zo mu more sauƙin naira flop ne da ku, domin akwai sassauci kuma za ya gamsar da ku hukuma. Naira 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 flop daɗi. Naira flop. Al'ummar mu yau ga dama ta zo ina mai nema. Na zo na tallata manhaja guda ga ta kuma mai girma. Naira flop ta kowa ce ni da kai har kima. Sai ko sayarwa za ku iya kuna da dama. Small boys da sauke gunmi yake kuna da dama. A naira flop harkar kati mana da rahusa. In kai gayyata morewa ce kuna da dama. Idan har ka kawo one refill ko yaushe ma duk transaction 5% sai ya zo ma. Na ji daɗi shi ne gari ba na saba ba. Mai nagarta naira flop ba waiwai ne ba. Ga sauki ya zo ba karya ne ba. A naira flop in har ka zo ba za ka guje ba. Sun tsatsara komai sun sassaita komai, kamar wallet wurin ajiyar kuɗaɗe muhimmai. Gara fasa ga sabon shiga bonus za ka samai. Ku ce ba za ku ji daɗin mai kasuwanci ka more, mai sana'ar gida kin more, mai adashi wannan dama ce, har da masu POS dama ce, masu sana'ar bakin titi na ce ku zo ga. Kuma ga karfin network sai kun jarraba. Da kuma sakanti ku zo gashi gashi. Da ɗan adaidaita kuma ku ci gajiyar naira.